فديتك يا رسول الله قلبي عليك وحسبك المولى وكيلا. فديتك يا رسول الله قلبي عليك وحسبك المولى وكيلا. أليس الله في الدنيا بكاف وقد سبحته ليلا طويلا؟ أما أوحى إليك بأن سنلقي عليك إلى الورى قولا. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله القائل: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. الحمد لله القائل: وإذ تقول للذين أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله. الحمد لله القائل: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الحمد لله الذي هدانا بكتابه العزيز الحكيم، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأنقذنا بنبينا الكريم الأمين من غواية الغاوين وضلالة الضالين وإضلال المضلين. والصلاة والسلام على النور المبين والصراط المستقيم المستبين، بابه الذي منه عليه يدخل والوسيلة إليه الذي بغيره لا يتوسل، وعلى آله وصحبه قدوة المقتدين وصفوة المهتدين، وعلى من سلك سبيلهم إلى يوم ينفع الصادقين وصدقهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na gudanar da wannan darasi kamar yadda aka tsara. Muna godiya ga Allah kan ni'ima ta musulunci. Alhamdulillahi ala ni'matil islam, alhamdulillahi ala ni'matil iman, alhamdulillahi ala ni'matil walidain, alhamdulillahi ala ni'matil afiya, alhamdulillahi ala ni'matit ta'allum. Muna godiya ga Allah kan ni'ima ta musulunci. Allah ya yi mu musulmai. Na farko ya yi mu mutane ba dabbobi ba, ya yi mu musulmai ba arna ba, sannan kuma ya yi mu ɗaliban ilimi. Muna godiya ga Allah kan waɗannan ni'imomi. Ya ba mu iyaye, ya ba mu lafiya, ya sanya mu cikin ɗaliban neman ilimi. Muna godiya ga Allah kan waɗannan ni'imomi waɗanda ba su ƙyarguwa, ba iya kiyaye su ko a ƙididdige su saboda yawansu. Muna godiya ga malaminmu Malam Bello, wanda yake ya rika hannuwanmu, ya rike mu riko na saboda Allah, ya karantar da mu karantarwa ta saboda Allah, kuma yana kan karantar da mu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓan masa waɗannan ayyukan da ya da waɗanda yake yi, ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Mu kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar gaskiya da kuma yin aiki da gaskiya. Kamin shiga cikin darasi, bayan wannan muƙaddima akwai buƙatar kila ɗan yi bayani game da abin da wannan muƙalar ta kumsa ga baki ɗaya, shine muhtawayatul maƙala. Abu na farko, abubuwan da wannan maƙala ta kumsa waɗanda ke cikinta. Abu na farko, akwai muƙaddima ta riga ta gabata, wadda cikinta akwai abin da ake ce ma bara'atul istihlal ko kuma husnul bidaya, watan bayyanar da abin da za a tantauna a kansa har mai saurari ya gane cewa ga abin da za a magana a kansa, ko kuma kyakkyawan farawa ko kuma kyakkyawar budawa
wadda mai saurari zai fahimci ga inda an ka yi kamin ma a ci ga masa gaba da abin da za a kawo masa. To abu na farko daga cikin abin da wannan makala ta kumsa akwai mafhumu tawassul, wato ma'anar abin da ake ce tawassuli, sannan akwai mashru'iyyatu tawassul fi daw'il kitabi was sunna, wato shar'anta wadda aka yi a tawassuli wato ga haske na alqur'ani wato da sunna. Ma'ana zaman tawassuli yana cikin shari'a a hasken da aka samu a cikin alqur'ani da kuma haske na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an sami tawassuli a ciki. abu na gaba a tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawassul bil ulama bi jahihi, wato tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake wato malamai sun yi tawassuli kuma da alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallam da darajarsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. abu na ƙarshe akwai khatima, sannan masadir da maraji. to sannan dukkanin abin da makalar ta kumsa wato manuhohinta da abin da ake nufi da gabatar da wannan makala shine kula da abin da ke ciki da tantaunawa da malamai suka yi a ciki da duk abin da aka faɗa a ciki fil kitabi wa sunna da kuma zantattukan wasu malamai. to a tsaya a sa idanun basira a fahimci al'amarin yadda yake, ya al'amarin yake, menene manufa, menene amfani, menene abin riko. to abu na farko shine anna ghayata kullum min at-tawassul al-mujtama' alayhi ala sihhatihi wal mukhtalafu fi sihhatihi al-jawaz. dukkanin dai babban mutuka ko babbar manufa ta kan gaba game da abin da shahi tawassuli, wanda yake akwai tawassulin da an yi ijma'i akan cewa ana yin sa, amma akwai tawassuli kuma a cikin wannan makala wanda malamai sun ƙara ma juna fahimta, sun yi saɓani, ma'ana ra'ayoyinsu sun taho daban-daban wato wajen yinsa ana yi ko ba yi. to dukkanin abin da an manufa game da dai wannan tawassulin da wanda dukkanin malamai sun yarda ana yi da wanda malamai suka saɓani wa junansu cewa ba za a yi ba, to duk dai gaya kowane cikinsu, duk manuhar kowane cikinsu dai ƙarshe sakamakon da ya halal ne, jawas. duk a kai ne ake tantamnawa, ba a ce wajibi na sai ka je ka yi tawassuli ba, balle a ce in baka yi tawassuli ba ka aikata haram, sannan ba a ce wanda bai yi tawassuli ba batacce ne domin Allah wajabta shi ko ya farlanta shi. duk gayarsa aljawas, wato halal ne, wanda yake an san manuhar kuma halal a shari'a ta musulunci. la yu'maru tarikuhu bi fi'lihi amra wujubin, ba a bada umarni ga wanda ya bar tawassuli umarni na wajabci cewa sai ya yi shi, kamar wala yumna fa'iluhu man at-tahrimin li'anna gayatahu al-jawaz. daga cikin natija da muke fahimta cikin wannan makala, ba a bada umarni ga wanda ya bar tawassuli a ce a bashi umarni a ce dole na umarni na wajabci cewa dole sai ka yi tawassuli. babu haka a cikin abin da wannan makala ta gani a cikin hasken alkur'ani da sunna. ba a wajabta cewa sai an yi tawassuli ba, balle a ce rashin yin tawassuli, wanda duk bai yi tawassuli ba to ya yi abin da haram, yana da zunubi a wurin Allah, kamar yadda wanda ya aikata shi kuma ba za a hana shi ba a ce ai ya yi abin da Allah fi, saboda saboda Allah ya haramta shi, domin babu nasi na alkur'ani na haramcinsa ko nasi na sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam na haramcinsa. to duk ƙarshe kenan jawaz ne, halal ne. ashe kenan akwai abin da muke fahimta a cikin wannan bayani na cewa matsala ce mai saukin fahimta, duk da yin abin nan, barin abin nan bai sa a ce a rubuta ma zunubi, sannan yin abin nan bai sa a ce kayi laifin da shari'a ta haramta. to kaga ashe don in mun tattara abu ne mai saukin fahimta. sannan abu na ƙarshe cewa iktirahun lil mukhalifina bi tarki tashdidil karaha fi tawassul bin nabi sallallahu alaihi wa sallam li fi'lihi fi kathirin min ulama'is sunnah. sannan akwai ba da shawara ga waɗanda suke saba ma
waton waɗanda suka saba fahimtarsu ta saba cewa lalle a bar tsanantawa wajen kyamayyin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an samu malamai da yawa cikin ahalin sunna sun yi shi. To ko da baka da ra'ayi gare shi, to karka tsananta, domin ba kai ne mai shari'a ba mai tsanantawa ya haramta abu sai mai shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ba mai wajabtawa ya wajabcin abu sai mai shari'a wanda ya zo da ita shine ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi a kaɗan daga cikin abin da wannan makala ta kumsa. Don haka ashe kenan a takaice za mu fahimci cewa makala tana bayani ne akan halaccin tawassuli da ayyuka na gari wanda yake shine wanda aka yi ijma'i akan dukkanin malamai sun yarda halal ne daga cikin ayyukanka na ibada na neman yarda Allah ka yi tawassuli da su ka roƙi Allah biyan bukatocinka. Haka kuma akwai tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake shi da sauran manzanni da sauran salihan bayi waɗanda yake shine malamai suka yi sabani a kansa cewa ana yi ko ba yi. To shi ma dai ba za a tsananta haramci ba a ce waɗanda suka ce ba a yi, to babu tsananta haramci a ce haram ne, saboda ba a samu nasi zahiri karara ba a littafin Allah cewa haram ne, ko kuma nasi bayyane a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya haramta. To ba mai haramtawa ko sai sahibu shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ba wanda ke wajabtawa sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine Allah subhanahu wataala ya aiko watan da shiryarsa. Don haka duk aikin da ba ta gehensa ba zai samu karbuwa ba sai abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Idan ya tabbata ya zo da shi, to shi kenan ya tabbata. Idan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bai aikata ba, in bai kore ba a samu nasin da ya kore ba, to babu wani wanda adda dalili na kore shi, domin shi ba mai shari'a bane. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da an manuha ta wannan makala. Za mu ci gaba a cikin gundarin darasin sai mu ji. Karamanta a rike muna wannan ka'ida ta cewa dukkanin dai abin da an manuha cikin tawassuli wanda aka yi ijma'i a kansa ana yi, da wanda aka yi sabani a kansa cewa wasu suna ganin ba a yi, to dukkaninsa dai abin nan aljawaz shi a ƙarshen abin nan manuha ta ƙarshe cewa jawaz halal ne. Shi kuma in an ce halal an riga an san matsayinsa a bangaren shari'a. Muna cikin malamai na shari'a wanda duk abin da ka faɗi nan, wani kila kamin a haife ka ya gansa, wani kamin ka fara karatu ma ya gansa, wani har a yanzu fahimta ka ba da kai fahimtar sa ba wajen sanin wannan abin. To malam ya ci gaba da cewa game da abin da shahi makala ta ci gaba da cewa abu na farko, hadhihi al-maqala ibaratun an mashru'iyyati tawassul fi daw'il kitabi was sunna wa tahtawi ala an-niqat al-atiya. Wannan makala wata abu ce wadda ake fahimta, ake lura da abin da take karantarwa, shine shar'ancin tawassuli a haske na alqur'ani da sunna, kuma ta kumshi waɗannan abubuwan da attahi. Akwai mafhumut tawassul, akwai mashru'iyyatut tawassul, akwai at-tawassul bin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, akwai tawassul ulama bi jahin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. To abu na farko shine mafhumut tawassul. Me ake ce ma tawassuli? mala yace min tawassala ya tawassalu tawassulan. Kalmar ta tawassuli daga tawassala ne ya tawassalu tawassulan, watan ya yi fadanci, yana fadanci, watan shine rafa'a akuffahu tawassulan ila Allah ibtihalan wa taqarruban wa istishfa'an. Shine mutum kamar a ce ya daga hannuwansa zuwa ga Allah, yana mai tarwa hannuwansa, ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, yana mai fadanci, yana mai kaskantar da kansa ga Allah, yana mai neman kusanci, yana mai neman ceto akan halin da yake ciki. Kamar yadda kake cewa tawassaltu a tawassalu tawassal. Na'am. To wannan shine dai da yake kamar yadda aka sani, ba sai mun tsaya mun karanta komi da ke cikin muzakkirar ba, za mu dibi a hammin nuqat, wato sai a yi magana a kansu, wanda yake sauran abubuwan da suke ciki mu almajiran ilimi a neman ilimi da kuma ɗaliban neman ilimi, mu ɗaliban neman ilimi da kuma malamai, ko da daga baya kilan akwai abin karawa, malamai suna iya karawa
in kuma akwai wani abu wanda ake son a yi tawdihi kuma alhamdulillah duk muna cikin watan malaman ilimi ana iya a ƙara. Sai mu cirata zuwa watan abin nan shafi na 4 shine shafi na 4 shafi na 3 mashru'iyyatu tawassul. Mu fara da mashru'iyyatu tawassul shafi na 3. mashru'iyyatu tawassul inna tawassula mashru'un fil kitabi was sunnah. Hakika shi tawassuli abu ne wanda aka shar'anta a cikin littafin Allah, abu ne wanda aka shar'anta a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma fil kitabi fa qawluhu ta'ala, a cikin littafin Allah shine alqur'ani, zancen Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Wannan aya tana daga cikin dalilai na yin tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam, watan cewa da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Ba wani manzo daga cikin manzanni wanda aka aiko face sai a yi masa da'a da abin da ya zo da shi daga wurin Allah tare da izinin Allah, shine tare da muwafaka wadda Allah ya yi wa wanda ya muwafaka ya bi wannan manzan. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da a ce su mutane sun zalunci kawunansu, wato ta kowane aiki na zalunci suka yi suka zalunci kawunansu, ja'uka suka zo maka ya manzan Allah fastaghfirullah, suna masu neman gafara ga Allah, wastaghfara lahum ar-rasulu, kuma shi manzon nan ya neman musu gafara ga Allah, to lawajadullaha tawwabar rahima. Tabbas lalle za su samu Allah yana mai yawan gafarta musu kuma yana mai jin kansu. To wannan kaga cewa Allah subhanahu wa ta'ala watan da kudurarsa da ikonsa da amincewarsa ya ba da umarni ga cewa lalle dukkanin bayansa watan koda sun samu kansu cikin wani aiki na zalunta kawunansu, ko da aiki ne na kafirci suka zo suna masu neman gafara, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya neman musu gafara, to lalle za su samu Allah wato yana mai gafarta musu, yana mai jin kansu saboda wannan neman gafara ta manzonsa masoyinsa da ya aiko zuwa ga bayinsa. Wa fi sunna, dalilin tawassuli a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ma rawahu al-imam al-bukhari fi sahihihi anna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu qala allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina fayasqawna. Sahih al-bukhari, wannan hadisi na cikin sahih al-bukhari kitabu fadail sahaba, watan can da yake magana akan littafin da yake magana akan darajoji na sahabbai, a hadisi mai namba ta 3710. A wannan hadisin da aka rawaito daga Imam al-Bukhari a cikin ingantaccen littafinsa cewa hakika sayyidina Umar dan Khattab, halifa na biyu bayan wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda suka dauke nauyi na gudanar da addinin Allah bayan wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Allah ya ubangijinmu, mun kasance muna fadanci zuwa gare ka ta hanyar annabinmu, watan ta hanyar annabinmu shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akan ka shayar da mu ruwan sama yayin da muke da bukata da su. To yanzu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tafi yasa, to muna tawassuli zuwa gare ka, muna fadanci zuwa gare ka da watan amminsa, watan shine muna tawassuli da shi ammin nan nasa Abbasu, ka shayar da mu ruwa. Sayyidina Umar sai ce kuma akan shayar da su ruwa idan suka yi wannan. Kaga ashe kenan wannan hadisi kamar da yake ya tabbata cikin sahih Bukhari, wannan ya tabbatar mana da mashru'iyyatu tawassul, lalle cewa tawassuli an shar'anta shi a cikin shari'a ta musulunci, kuma kamar yadda ake tawassuli ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana tawassuli da ɗaya daga cikin salihan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, domin gashi sayyidina Umar yayi ga abin da yace, kuma dukkanin
sauran sahabbai waɗanda ake hujja da su, waɗanda hujja ne a shari'a ta musulunci, suna nan kuma suka yi shiru, ba su ce komai ba, ba su ce sayyidina Umar ya yi bata ba, ba su ce ya ɓace ba, ba su jawo hankalinsa ba cewa lalle ba haka ya kamata kai ba, wanda yake da akwai wani kuskure wanda zai zan kaucewa ne ga karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da sauran sahabbai ba su kyale shi akan wannan ra'ayin ba, da sun karkato shi, kuma ba mu samu hadisi mai koda mai rauni ba wanda ya nuna cewa sahabbai sun yi masa inkari kuma sun yi masa musu kuma sun kwace shi akan wannan. To ashe ya nuna ana tawassuli kamar yadda ake tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sa, to haka ake tawassuli da ɗaya daga cikin salihan bayi, kamar yadda sai na wannan hadisi na sayyidina Umar ya tabbatar cewa suna tawassuli da Abbasu wa amin nabi sallallahu alaihi wasallam. To sai a nau'uka na tawassuli cewa inna fi tawassuli anwa'an fa hiya kala'ati, lalle cikin tawassuli yana da nau'uka shi tawassuli daban-daban. Akwai nau'in tawassuli a tawassul bil a'mali salihah, akwai tawassuli da ayyuka na gari, sannan a tawassulu bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, sannan akwai nau'in tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake raye, sannan na uku a tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi, akwai tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan babu shi, ma'ana bayan rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam, bayan barin duniya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan na hudu a tawassul bi sa'iril anbiya'i wal awliya'i salihin, akwai tawassuli da sauran annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, to tawassuli da sauran annabawa min al bid'il muharrama ijma'an, wa na'ani bin nahyi anil inkari inkar al haram, walau ankartahu inkar an nushi wal irshadi fadhalika nushun wa ihsan. Yace daga cikin tawassuli akwai tawassulin da yake malamai sun ijma'i akan ingancinsa, ya inganta ana yi, tabbatacce ne lalle ya inganta, halal ne a wannan tawassulin. Sannan akwai tawassulin da malamai sun yi sabani game da ingancinsa, game da ingancin halaccinsa. To kamin da ya ci gaba ya ce makala ta ce ya kamata mu dan faɗaku da cewa akwai wata ƙa'ida wadda cewa dukkanin mas'alar da malamai suka yi ijma'i akan ta, to baya halatta ya yi inkarinta. In dai matsala tana da sabani ba abin nan a wurin malamai waɗanda hujja ne a cikin shari'a ta musulunci, to musun wannan matsala wato baya halatta ga don musulmi ya gita ma wannan matsala a dora musunta. Sannan kamar yadda dukkanin matsala wadda malamai sun yi sabani gare ta, to musun wannan matsala ya gwada jahilci ga mai musun wannan matsala. In dai har tana da sabani a wurin malamai, to bai kamata a ce an samu wani musulmi wato yana musunta ba, domin sabanin fahimta bai gushe ba har ga mazaje na farko waɗanda su ne mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, su ne sahabban annabi waɗanda babu sahabbai na wani manzo irin su, waɗanda ina jin mataki daga cikin makusantan Allah subhanahu wa ta'ala, in ka cire mala'iku ka cire manzannin Allah da annabawa, to babu waɗanda za ka kawo sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne za ka kawo kashi na uku. To duk abin da ya zan akwai ko su kansu suna da waton sabanin fahimta ga wasu mas'aloli, waɗanda kuma sabanin fahimta bai sa suka abin nan ba, suka zama makiya juna, suka zama masu kyamar juna, suka zama masu ɗaukar junansu wasu abubuwa daban-daban. To shi yasa malam shi yasa makala ta ambaci wannan ka'ida cewa kuma wannan jumlar da aka ambata cewa dukkanin matsalar da malamai suka yi ijma'i akan ingancinta, to haram baya halatta ga kowa ya inkara wannan matsala. Kowane musulmi bai halatta ga duk matsalar da malamai suka yi ijma'i akan ingancinta, to bai halatta ga kowane musulmi ya yi musunta. To ko da matsala an yi sabani gare ta, to shi ko in dai har mutum zai yi musu, to ya dibi matsalar nan cewa menene tantaunawa malamai akan ta. In an samu sabani wasu ne da wasu ba su yadda ba, to tahowa kana gitta musu gare ta, to wannan yana gwadin jahilcin mutum ga sanin shari'a ta Allah subhanahu wata'ala. Makala ta ce wannan kuma tabbatacce ne cikin shari'a ta musulunci. Mala ya ce don dan Fodiyo ya faɗakar da wannan a Shehu Usmanu na Fodiyo, jagoran mujahidai watan a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ya ƙara musu yarda. A cikin littafin sai Ihya'us Sunna, wato rayar da sunna, littafin da ke bayani akan rayar da sunna da kuma bice bid'a a lalata ta,
ya zan ba ta da tasiri ba abin da ke magana sai sunna. To ya yi wannan bayani ya ce bai halatta ga kowane mutum ya yi musun bid'a, wato ga kowane mutum da ya aikata ta, sai in ka san cewa wannan bid'a da ya aikata tana cikin bid'o'in da an ka haramta bisa ga ijma'i. Ko da abin bid'a ne bai halatta kai musu ne sai kana da masaniya, kana da ilimi, cikakken ilimi akan cewa lalle bid'an nan an yi ijma'i akan ta. Kaga ashe kenan mu almajirai aiki ya same mu. Duk matsalar da kaje wancan ya ce kaza, wanga ya ce kaza, ko kaje kana da hadisin ka ya ci karo da bayani a hadisin da kake da shi ya ci karo da bayanin wani malami, to kakka jahiltar da wannan malamin, ka ɗauki ɗaya aiki ya same ka na bidar dalilin wannan malami, domin ba a kuskurantar da mutum kai tsaye sai an ji menene dalilinsa. To wannan kaga dan fudu yake cewa illa an ta'alama, sai in ka sani kana da masaniya. Afuwan kamin ci gaba akwai wani abun da ne gani wani dan fudu ya faɗi mai ban sha'awa, cewa game da ilimi, cewa can da Allah ya ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun, sai ya ce ahluz zikri man istama'a fihi wasfani al-ilmu wat taqwa. Shine waɗanda aka ce ma ahlul ilmi shine wanda ya tara sifa guda biyu, ga ilimi ga tsoron Allah. Don haka idan akwai ilimi amma ba tsoron Allah ba aiki da shi, baka cikin ahlul taqwa, baka cikin ahlul zikri. In kuma akwai taqwa amma kuma babu ilimin, to shi ma har yanzu babu abin nan. To kaga shi yasa ce sai in ka sani, sai akwai sani ka san abin wannan bid'a cewa malamai sun ijma'i akan haramcinta, to nan na za ka yi inkari akan wannan bid'a. Amma in ba haka ba to bai halatta gare ka kai inkari wannan bid'a. Sai yi bayani ya ce muna nuhin da na'am nawasil ko to sai mu shiga cikin at-tawassul al-mujma'u ala sihhatihi, watan tawassulin da malamai suka yi ijma'i akan ingancinsa. Wa huwa tawassul bil a'malis salihah, shine tawassuli da ayyuka nagari. المتفق عليه من التوسل عند malamai suka hadu akan sa shine lam yakhtalif ahadun min almuslimin fi mashru'iyyati التوسل ila Allah subhanahu wa ta'ala bil a'mali salihah. Mala yace babu ɗaya daga cikin musulmai, ma'ana malamai waɗanda ake hujja da su a cikin shari'a ta musulunci, wanda ya sabani ko wanda ya saba game da cewa tawassuli da ayyuka na gari cewa an shar'anta shi. Ma'ana shari'a ce an shar'anta yin tawassuli waton da ayyuka na gari, a yi fadanci da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sama aw salla aw qara al-qur'ana aw tasaddaqa fa innahu yatawassalu bi siyamihi wa salatihi wa qira'atihi wa sadaqatihi, bal huwa arja fil qabul wa a'zamu fi nail al-matlub. Mala yace lalle duk wanda ya azumi ko ya yi sallah ko ya karanta alkur'ani ko ya yi sadaka daga cikin nau'in sadakokin da ake yi, to ya samu ya yi tawassuli da abin da azumin nan da ya yi fadanci da shi zuwa ga Allah, ko kuma sallar da ya yi ko kuma karatun da ya na alkur'ani ko kuma sadakar da ya yi, to ya samu ya yi fadanci zuwa ga Allah da wannan aikin da ya yi, cewa Allah ya biya masa wata bukata. Wannan kuma shine mafi fata da kauna na samun karbuwa, kuma shine mafi girma na samun abin da mutum yake nema. La yakhtalifu fi dhalika ithnani, ba samu ko mutum biyu cikin malamai sun yi sabani ga wannan cewa ba a yi ba. Wad dalilu ala hadha hadithu thalatha, dalili akan wannan kuma na rashin sabanin saboda samun hadisin nan ingantacce na mutanen nan guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana fi man kana qablakum, ko wato wannan hadisi ana iya tuna shi. Mala yake cewa alladhin tabaqa alaihim al-garu, waɗannan da dutse ya gangaro ya rufe musu kofa lokacin da suke cikin halin ta, hadisin dai sanannina. Fa tawassala ahaduhum ila Allah bi birrihi liwalidayhi, aka samu ɗaya daga cikin su yayi tawassuli wato da aikin sanada'ar da yayi zuwa ga iyayensa. An san hadisin, ba sai mun tsaya kila kawo abin ba saboda lokaci. Wa tawassala thani bi ibtiadihi anil fahisha ba'da tamakkunihi fi asbabiha, na biyun shi kuma ya yi tawassuli, ya yi fadanci da wani aiki da ya yi mai matukar muhimmanci, shine nisan taurar ta banna, wadda yake ya samu iko cikakke akan yin wannan banna, ya samu hanyoyi na yin wannan banna da cikakken iko, amma kuma sai ya bar wannan banna saboda tsoron Allah, sai ya yi tawassuli da wannan zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Aka samu na uku din na ƙarshe, shi kuma ya yi tawassuli bi amanatihi wa hifdhihi limali ghairihi wa ada'ihi lahu kamilan, ya yi tawassuli game da amanar da ya basuwa, ya kula da ita ta wani nashi wanda ba shi ba, amana wani da a hannunsa ya kiyaye ta, ya kula da ita kuma ya bashi ta kamar da take cikakka.
wa farraja Allahu anhum ma hum fihi wa hadha an-naw' min at-tawassul qad ajma'a al-ulama ala sihhatihi. To wannan tawassulin da waɗannan bayan Allah suka yi su uku, annabi ya tabbata mana sun samu tsira a cikin wannan halin da suke ciki, domin kogon ya bude kuma suka fita sun ka ci gaba da tahiyar su. To irin wannan tawassuli na aiki na gari, malamai sun yi ijma'i akan ingancin sa. Waffaqana Allah subhanahu wa ta'ala fi ma yuhibbu wa yarda. Sai mu ci gaba ga tawassulul mukhtalafu fi sihhatihi. Sai tawassulin da aka yi sabani wato game da ingancin sa, cewa shin irin wannan tawassulin ya inganta ayi, ma'ana ya halatta, akwai ingancin halaccin yin sa ko babu. التوسل المختلف في صحته هو التوسل بنبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الرسل والأنبياء الصالحين وذلك في حياته وبعد وفاته صلى الله عليه وسلم. tawassulin da shi kuma malamai suka yi sabani gare shi shine tawassuli da annabinmu, masoyinmu, wanda shine mai cetonmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sauran manzanni da annabawa da masoyan Allah na gari. Wannan kuma tawassulin ya halatta, ya tabbata abin nan, wannan tawassulin da aka yi sabani a kansa shine a lokacin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi ana tawassuli da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin yana raye a tawassuli da shi, ba wai ka neme ya ma ba, a shi karan kansa ka yi tawassuli da shi, ba ka nema shi ya roƙan ma, ka yi fadanci da Allah ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam cewa roƙan ma Allah, ba shi karan kansa ka yi fadanci da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah. To ya halatta ko bai halatta ba? To wannan lokacin da yake raye ko bayan yana raye, to wannan malamai sun yi sabani game da shi. التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم في حياته. to tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yana raye. Wa dalilu tawassul bihi fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam ma akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu anna rajulan dariran ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ud'u Allah li an yu'afiyani faqala in shi'ta da'awtu wa in shi'ta sabarta wa huwa khairul laka qala fad'uhu. وفي رواية ليس لي قائد وقد شق علي فأمره أن يتوضأ فيحسن وضوءه ويدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في قضاء حاجتي لتقضي لي اللهم شفعه فيه. وصححه أيضا البيهقي وزاد فقام وقد أبصر. وفي رواية اللهم شفعه في وشفعني في نفسي. قال الحاكم هذا حديث صحيح الإسناد. وقال الذهبي عن الحديث أنه صحيح. بياني أتكأيت game da wannan hadisin ko kuma game da wannan tawassulin wanda muka ce malamai sun yi sabani gare shi a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. Shin ina iya cewa Allah ka yi min abu saboda alfarma annabi, ko ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da daraja annabi, ko da alfarmarsa? Shine mala ya ce to dalili dai na yin wannan tawassuli a lokacin da annabi yana raye, to akwai hadisin da imamu Nasa'i ya rawaito da imamu Tirmizi, kuma shi imamu Tirmizi Abu Isa Tirmizi ya inganta wannan hadisin. Ya ce wani mutum mara lafiya ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka roƙan mini Allah ya bani lafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kasu zan roƙan maka Allah, in kuma kasu ka yi haƙuri, kana da kyakkyawan sakamako kenan. Wa huwa khairul laka, yan hankurin na shi yafi maka alkhairi. Sai wannan bawan Allah ya ce shi dai yana buƙatar annabi sallallahu alaihi wasallam masa addu'a. To sai a cikin wata riwaya kuma yake wannan bawan Allah da yake da rashin lafiya, sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ai dan jagora abba ne da kuma abin ya tsananta gare ni. To daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga bukatar sa ga cewa lalle yana da bukata akan wannan rashin lafiyar da yake da shi, Allah ya bashi lafiya. Sai annabi ya umarce shi cewa ya je ya alwala, ya kyautata alwallarsa, ya yi addu'a da wannan addu'a cewa ya Allah ina roƙonka. Annabi ya karantar da shi wannan, ya ce annabi ya ce masa ka ce ya ubangiji na, hakika ni ina roƙonka kuma ina huskanta wato zuwa gare ka, ma'ana ina huskantar ka da alfarma annabinka, shine bi nabiyika, da annabinka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabin nan na rahama. Ya Muhammadu, duk abinda annabi ke gaya masa ya ce kenan, ka ce ya Muhammadu, ni lalle ina huskanta ka da shi annabin nan na Muhammad
wato da annabin nan na Muhammad ila rabbi, ina tawassuli da shi, ina fuskantar ka da shi Muhammadun nan na ya ubangiji na cikin biyan wannan bukata tawa, ina bukata ka biya min wannan bukata ya Allah, wato ka bada ceto ya Allah, ka ceci wannan bawa naka ta hanyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan sahabin nashi cewa ya faɗi wannan addu'a, idan ya karanta ta to wannan bukatar za ta samu. Wannan hadisin Imam al-Baihaqi ya inganta shi, ya ƙara da cewa faƙama wa kada absara, sai wannan bawan Allah ya tashi alhali ya samu lafiya daga wannan rashin lafiyar tashi ta idanu. A cikin wata ruwaya cewa yi Allah ka bani ceton wannan bawa naka wa shafi'ini fi nafsi, kuma ka cece ni a rayuwata. To a wata ruwaya haka ta zo, ma'ana akwai ruwayoyi dai daban-daban, an ɗan gutsuro ne an faɗa daga cikin abubuwan da malamai suka ambata. Imamul Hakim ne Saburi yake cewa wannan hadisi ingantacce ne ga a isnadin sa. Imamu Zahabi ya ce lalle wannan hadisin ya tabbata ingantacce ne a mujalladi na 1, watan a cikin mujalladi na 1 shafi na 519. To wa qala Imam Shaukani, shi kuma Imam Shaukani yace haythu qala ma nassa, yayin da yake faɗi ga abin da ya nasanta shi Imam Shaukani yace wa fi hadha al-hadisi dalilun ala jawazi tawassul bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila Allah azza wa jalla ma'a i'tiqadi anna al-fa'ila huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watan game da abin da shi Imam Shaukani yace abin da ya nasanta yace a cikin wannan hadisin akwai dalili na halaccin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga Allah mai girma da buwaya, tare da kudurta cewa dukkanin wanda ke aiki da biyan bukata, ma'ana wanda zai ma wannan bukata, huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk mumini ya san wannan, dukkanin fadancin da kai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka roƙa ga Allah ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san Allah ne shi yake badawa, kuma shine mai aikata duk abin da za a aikata ma. Duk abin da za ka ke fata na alheri ba wanda zai baka shi face sai Allah subhanahu wa ta'ala, amma Allah yana basuwa da albarkan manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tawassuli din, kamar da shi Imam Shaukani ya ambata. وأن شيخ الإسلام ابن تيمية أثبت جواز التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم في مجموعة الفتاوى بدون تفريق أو تفصيل بين حياته وموته وحضوره وغيابه. شيخ الإسلام ابن تيمية أن سمت إنسا أفجين إلمي حقيقة واتن يا أبنن ya tabbatar da wannan, ya tabbatar da halaccin tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin majmu'ul fatawa nashi, ba tare da ya kawo bambance ba ko rarrabe na cewa ai lokacin rayuwar annabi kawai ake tawassuli da shi, ko a bayan ya rasu, ko sai yana nan, ko a in bai nan. To duk wannan bai kawo ba cewa sharadi, bai sa sharadin cewa sai annabi na raye ba ko bai raye, ko a sai ga ka gashi ba, ko ba ka ga manzon Allah cewa suka yi tawassuli shi. Duk bai kawo nan wato bambance ba, ya dai ce akwai halaccin tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin fatawi na shi din. Haithu qala, to ga abin da imamu shi Sheikhul Islam ya ce Ibn Taymiyyah a cikin majmu'atul fatawa na shi. Haithu qala, lokacin da yake cewa, ma'ana akwai magana da ya sai ce wa ammal qismu thalithu cikin majmu'ul fatawa din, nan abin da ya nasanta ne shi Ibn Taymiyyah yace wa ammal qismu thalithu wa huwa an yaqula Allahumma bi jahi fulanin indaka aw bi barakati fulanin aw bi hurmati fulanin indaka if'al bi kaza wa kaza, fa hadha yaf'aluhu kathirun minan nasi lakin lam yunqal an ahadin min as-sahaba والتابعين وسلف الأمة أنهم كانوا يدعون بمثل هذا الدعاء، ولم يبلغني عن أحد من العلماء في ذلك ما أحكيه إلا ما رأيت في فتاوى الفقيه أبي محمد بن عبد السلام، فإنه أفتى أنه لا يجوز لأحد أن يفعل ذلك إلا للنبي صلى الله عليه وسلم. إن صح الحديث في النبي صلى الله عليه وسلم. ومعنى الاستفتاء قدر والنسائي والترمذي وغيرهما أن النبي صلى الله عليه وسلم علم بعض أصحابه أن يدعو فيقول اللهم إني أسألك وأتوصل إليك بنبيك نبي الرحمة يا محمد يا رسول الله إني أتوصل بك إلى ربي في حياتي ليقضي في حاجتي ليقضي حالي اللهم شفع فيا. نعم.
to abinda ibn taymiya ke cewa a wannan kashi na uku ya ce wa huwa an ya kula shine mutum ya ce ya ubangiji da alfarmawa ne da aggare shi wurinka, ko kuma da albarkawa ne ko da alfarmawa ne. Na farko shine da darajar wani da yake da ita a wurinka ya Allah, da albarkawa ne da yake da ita wurinka, da alhormawa ne da aggare a wurinka, ina son ka yi min kaza da kaza. To ibn taymiya ce fa hadha yaf'aluhu kathirun minan nasi, wannan an samu mutane da yawa suna yin haka, lakin lam yunqal an ahadin min as-sahaba wat tabi'ina wa salafil umma annahum kanu yad'una bi mithli hadha ad-du'a. Yace ba a cira tuba daga wani ɗaya daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam ko tabi'ai ko salaf waɗanda na biyu su baya, ko dai cikin salaf gaba ɗaya dukkanin su sahabban da tabi'ai da atba'u tabi'ina, to ba a rawaito daga gare su ba cewa an samu wanda yake addu'a da irin wannan addu'a. Kuma babu wani abu da ya iso gare ni daga wani mutum ɗaya daga cikin malamai na musulunci, waton daga cikin abubuwan da nake hakaitowa, abubuwan da nake amsowa ga malamai, sai dai abin da ni gani waton cikin fatawar da wani malami faqihi, waton mai cikakken fahimta, kina an ce faqihi an san mai fahimta ko, yace to sai dai abin da ni gani cikin fatawar da wani malami ne faqihi, ana ce masa Abu Muhammad ibn Abdussalam, na ga ya ba da fatawa da cewa lalle bai halatta ga kowane mutum ya aikata wannan addu'a cewa ina roƙonka Allah da darajar wani ko da alfarmar wani ko da albarkar wani kai min kaza. Ya ce to ya ce bai halatta ga kowa a yi haka gare shi illa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya tabbata, shi ɗaya yake ake wa haka in sahal hadithu, ko da hadisin ya inganta. Ya ce fin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'ana kuma da ake ce ma fatawa, abinda ake nufi da fatawa, ya ba da fatawa shine hadisin nan da aka rawaito daga hadisin nan da imamu nasa'i ya rawaito da abu isa at-tirmizi da wani wanda ba su ba cikin malamai, cewa hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ɗaya daga cikin sahabbansa cewa yayi addu'a, ya ce ga abinda annabi ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbansa cewa ka ce ya ubangiji na ina roƙonka kuma ina fadanci zuwa gare ka da annabin nan naka, annabin rahama shine ya Muhammad. Ka ce ya Muhammad, ya manzan Allah, hakika ni ina fadanci da kai zuwa ga ubangiji na a cikin biyan bukatata, Allah ya biya min wannan bukata ya ubangiji, waton ka bashi ceto ya ubangiji ka cece shi ta hanyata. To annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya karantar da wannan ɗaya daga cikin wannan sahabban nashi. To sai mala ya ce wannan hadisin malamai sun shi mutumi ya ci gaba da cewa wannan hadisin malamai sun kafa dalili, wasu jama'a sun kafa dalili shi akan halaccin tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yana raye da lokacin da baya raye. Suka ce kamar yadda shi mutumi ya ke ce waɗannan malaman sai suka ce watan wannan walaysa fi tawassuli du'aul makhluqina, watan a cikin tawassuli ba ana nufin an roki wasu mahalukai bane, ba addu'a ce a cikin tawassuli, ba roko ne aka yi ga wasu mahalukai ba kuma neman taimako an kai ga wani mahaluki ba, kawai wannan tawassulin addu'a ce da neman taimako da bida agaji ga Allah subhanahu wata'ala. Lakin fihi su'alun bi jahihi, sai dai anan akwai roko da alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan akwai roƙo da alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. To abinda muke son mu samu kenan, dama bi jahihi ya fito, sha ana roƙon Allah subhanahu wata'ala da alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba yi. To shine sai ce lakin fihi su'alun bi jahihi, sai dai akwai roƙon Allah waton da alfarmar annabi ko da daraja annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin ila mu cira ta zuwa ina malam, saura minti 15 suka rage. Na'am. To mu ci gaba da tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi. To walaysa hadha khasan bi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan babu shi. Mun ji wancan tawassuli a lokacin da annabi yana raye, ya karanta da ɗaya daga cikin sahabbansa cewa ga abin da zai ce.
to wannan dalili ne, sun kafa dalili kamar shi Ibn Taymiyyah ce wasu jama'a sun kafa dalili da wannan cewa ana tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tawassuli kuma ya ɗauki ma'ana ta cewa tawassuli ne da manzo sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi lokacin da yana raye, to sai a tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi. wa laysa hadha khasan fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam. Shi tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam ba yake bantuna ba da lokacin da yana raye kawai, bal qad ista'mala ba'd as-sahaba ridwanullahi alaihim hadhihi as-siga min at-tawassul ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam. yace ai an samu wasu sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam yadda Allah tabbata gare su sun yi tawassuli da irin wannan siga wato bayan wucewar annabi sallallahu alaihi wasallam. faqad rawa at-tabarani fil mu'jami hadha al-hadith. imam at-tabarani ya rawaito a cikin mu'jam wannan hadisi wa zakara fi awwalihi qissatan. a cikin farko wannan hadisin ya ambaci wata kissa wahiya أن رجلا كان يختلف إلى عثمان بن عفان رضي الله عنه في حاجة له. an samu wani mutum a cikin kissan nan a cikin kissa wadda ya ambata shi malam a cikin shi Imam Tabarani a cikin Mujam cewa an samu wani mutum ya yi kai da kawo wajen Usman ibn Affan lokacin da Usman ibn Affan na khalifa, ya yi ta kai da kawo watan domin wata bukata da yake da ita a wurin Sayyidina Usman. wa kana Usman radiyallahu anhu la yaltafitu ilaihi. Sayyidina Usman ya kasance bai kula da shi ba, bai waiwaye shi ba, ma'ana bai kula da shi ba, wala yanzuru fi hajatihi kuma bai duba masa ga bukatar da yake zuwa da ita ba. fa falaqiyar rajulu Uthman ibn Hunayfin. wani lokaci sai shi wannan mutumin da yake kai da kawo zuwa ga Usmanu sai ya haɗu da wani Usmanu da ake cewa Usman ibn Hunayfin. fashaka zalika ilaihi, sai ya kai mai koke na wannan matsala cewa ga bukata, yana da bukata ga Usman ibn Affan halifa, yana kai da kawo har yanzu dai bukata ba ta samu biya ba. to da ya ce masa haka sai shi Usman ibn afaqala lahu Usman ibn Hunayfin. sai Usman ibn Hunayfin ya ce masa itil midata, ni shawara da nake baka ka tafi wurin da ake cewa midata, fatawadda'a, ka tafi kai alwala wurin, summa atil masjida, sannan ka tafi masallaci, fa salli fihi rak'ataini, kai sallah raka'a biyu a cikin masallacin nan, summa qul, sannan ka ce Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma ina mai huskanta zuwa gare ka ta hanyar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyyur rahma. ya Muhammad, ya kai Muhammad, inni atawajjahu bika, ni ina mai huskantar Allah ta hanyar ka, ila rabbika, zuwa ga ubangijinka, na huskanci ubangijinka ta hanyar ka, fa yaqdi hajati, ina son Allah biya min bukatata ta hanyar ka. wa zakara hajatahu wa tadhkur hajataka, sai ka ambaci bukatarka lokacin da ka kawo wannan wurin, ka ambaci bukatar nan taka wadda kake cewa kana fadanci da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah biya ma wannan bukata, to sai ka ambaci bukatar. fantalaka ar-rajulu fasana ma qalahu, sai mutumin ya hita ya tahi aikata abinda Usman ibn Hunayfin ya ce mai. summa ataba Usman faja al-bawab, summa ataba Usman, to sai taho kofar shiga inda Usman ibn Affan. faja al-bawab, wanda ke kula security da ke kula da wannan kofar, sai ya zo inda wannan mutumin, hatta akhadahu bi yadihi, sai ya rika hannun wannan mutumin, fa adkhalahu ala Usman, sai ya shigar da shi inda Usman ibn Affan, fa ajlasahu ma'ahu ala tinfisa, ya zaunar da shi tare da Usman saman shimfida, sai ya ce ma hajatuka. Usman ibn Affan ya ce mi abukata ka, mi kawo ka, mi abukata ta zo da kai. fa zakara hajatahu, sai wannan mutumin ya faɗi bukatar sa, fa qadaha lahu. Usman ibn Affan ya biya masa bukatar sa, ma'ana ya bashi abin da yake bukata. sannan sun makala, sannan Usman ibn Affan ya ce masa ma zakarta hajataka hatta kanat hadhihi sa'a, baka taba faɗa mana bukata ka ba, gashi har sai wanga lokaci baka taba kawo mana bukata ka ba sai wannan lokacin. kamar yana ta masa kamar ya an kai mi ke faruwa ya zan bai kawo bukata ba sai yanzu. sun makala, sannan ya ce ma kanat laka hajatun fatina, daga yau duk sadda bukata ta same ka to ka zo wurin mu, za a baka abin da kake bukata. ثم إن الرجل لما خرج من عنده لقي عثمان بن حنيف, to lokacin da shi wannan mutumin ya bar inda Usman ibn Affan halifa ya tahi ya kama hanyar sa, sai ya haɗu da Usman ibn Hunayf da ya bashi wannan shawara ga tawassulin da zai je yayi sallah yayi insha Allah zai samu biyan bukatarsa. wa qala lahu, sai ya ce masa sai shi wannan mutum ya ce ma Usman ibn Hunayf da ya bashi wannan shawara, ya ce masa jazakallahu khairan, kai Allah ya saka maka da alheri. ma kana yanzuru fi hajati, bai taba kula da bukata ta ba,
wala yaltafitu ilayya ko dibi na bai taba yi ba game da wannan bukata hatta kallamta hufiya sai da ka zo kai mai magana ga da kai mai tasa da ni zo bukata ta biya. fa qala usman ibn hunayf sai usman ibn hunayf ya ce masa wallahi ma kallamtu ni ho wallahi bai mai magana ba magana ta ne mai ba, walakin shahidtu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai dai na taba halartar majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam wa atahu rajulun, lokacin ina wurin sai ga wani mutum ya zo dariru mara lafiya, fashaka ilaihi dhahaba basarihi, ya kai ma annabi koken idanunsa da bai gani. fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa aw tasbir, ko zaka yi hankuri? fa qala, sai ya ce ya rasulullahi laysa li qa'idun, dan jagora abban da shi yasa nake son kai roƙan min Allah ya mai suwa min da gani na. fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to itil midata, ka tahi wurin da ake ce ma midata, wurin da ake alwala inda ake tsarki, fa tawadda, ka tayi kai alwala wannan wurin, inji manzon Allah ya ce masa summa salli raka'ataini, sannan kai sallah raka'a biyu, summa da'u bi hadhihi ad-da'awat, sannan ka roki Allah da waɗannan kalmomin na addu'o'in. fa qala usman ibn hunayf, sai usman ibn hunayf ya ce ne fa wallahi ma tafarraqana, ina rantsuwa da Allah ban mu rabu da inda muke ba da sadda manzon Allah ya ce ma bawan Allah ga haka ni ina majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam, kina shi sahabi na usman ibn hunayf yake gaya ma shi wanga bawan Allah ya ce ban mu rabu da inda muke wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wala talabin alhadithu, kai ban mu ko dade muna magana ba, babu wata doguwar tantaunawa da mun kai, hatta da khala alaina rajulu, sai da mutumin ga ya sake dawa shigo inda muke, abin nan da annabi ya ce ta hayya ta yayi gashi ya dawo, ka annahu lam yakun bihi darrun qat, kamar bai da wata cuta, kamar babu abin da taba samu ne. to wannan abin da ya faru, wannan abin da ni gani shi na ni karantar da kai, ina mai baka shawara yanzu, duk da manzon Allah bai nan balle ka isko shi ya faɗa ma da kai ne, to ni na faɗa ma ga abin da ya faru, don haka ta kai haka nan, duk da manzon Allah bai nan mu da mun ka halarci makaranta ta ga abin da mu gani, don haka ta hikaye in kai za ka samu biyan bukata, to kuma ya samu biyan bukata. to wannan tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam kinan bayan rayuwarsa. to qala al-munziri, malam munziri yace rawahu tabarani, sun ga ingantacce na kaza fi targhib, ya zo a cikin targhib mujalladi na 1 shahi na 440, wa kaza fi majmu'uz zawaid, kuma ya zo a cikin majmu'uz zawaid mujalladi na 2 shahi na 279. qala imamu abul fida al-hafiz ibn kathir ad-dimashqi, watan babban malamin tafsiri al-hafiz ibn kasir ad-dimashqi ya faɗi a cikin tafsirinsa, watan wannan abin ina jin kila babu lokacin da zamu ambace shi, babu lokaci na'am. to tawassul ulama mu cira ta zuwa tawassul ulama, ayi hakuri don Allah babu lokaci, sai a karanta sauran abin da ya rage daga baya. tawassul ulama bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam, tawassulin da malamai suka yi da alfarma ko da daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da zatin annabi ba, daraja annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai auren Allah da suka yi tawassuli. wa qad tawassala kathirun min al-ulama alladhina kana lahum qadamun rasiha fil ulumi wal funun bi jahin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa hum mimman yuhtaj bihim fi shari'ati al-islamiyya wa ilm al-hadith wal murad wa ilm al-hadith. mala yace hakika malamai da yawa sun yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke suna da gabaci tabbatacce, ma'ana sun tsayu a fagen ilimi, ar-rasihuna fil ilmi, ilimi da fannoni sun kafa waɗanda ba su girgizuwa, ba ka iya girgije su, domin baka da matsayin da kake iya girgije su a ɓangaren shari'a, saboda sun kafuwar da ba su girgizuwa. to sun yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su waɗannan malaman suna cikin malaman da ake hujja da su ga shari'a ta musulunci, kuma suna cikin malaman da ake hujja da su cikin ilimin hadisi. abinda ake nufi malaman tafsiri da malaman hadisi da malaman lugha, dukkanin sun yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan malamai. to waɗannan malamai ba sai na zano su na karanta su ba, daga cikin su dai akwai malaman tafsiri, akwai hafizu al-hafizu abul muhasin ibnu hamza al-husaini ad-dimashqi. kamar yadda ni ce ba sai na tsaro su ba gaba ɗaya, amma dai a cikin su ina jin ba su wuce su 20 ba, amma dai suna da yawa. mun takaitu ne ga makala ta takaitu ne ga mutum 20 kawai daga cikin su, waton suna da yawa, ba sai mu ambato su gaba ɗaya ba, amma cikin su akwai malaman tafsiri, akwai malaman hadisi, waton da sauran ilmin mukka. to amma abinda zan rufe da shi shine abinda ni so in rufe malam shine waɗancan malaman guda uku, saboda babu lokaci, malaman jihadi ne na kawo ƙarshe. shine akwai lokaci? na'am.
to na farko akwai daga cikinsu waɗannan manyan malamai akwai kamar malamin da na fara faɗi ya yi tawassuli bi jahin nabi ya kulu tawassala bi qawlihi bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haka ya ambata cikin tabaqatul hanafiya mujalladi na 1 shahi na 353. sannan akwai al-thalabi an san matsayin al-thalabi cikin abin nan jawahirul ihsan na imam al-thalabi wanda abdullahi ibn fudi yana hujja da shi a cikin littafin tafsirin sa diya'ut ta'wil yayi tawassuli bi jahi ainir rahama yace ina tawassuli bi jahi ainir rahama shi Allah zan da ya fada a tawassul bi jahi ainir rahama tafsir al-thalabi mujalladi na 4 shafi na 458. sannan akwai imam al-qurtubi muhammad ibn ahmad al-qurtubi yayi tawassuli bi qawlihi bi haqqin nabiyyi wa alihi shi ya hada ce ina tawassuli da abin nan haƙƙin nabi da iyalan gidansa ma kaga kenan ana tawassuli har wanda da wanda ba annabin Allah ba domin ga imam al-qurtubi ya tawassuli da shi a cikin tafsirin sa qurtubi mujalladi na 8 shafi na 240. to ayi hakuri don Allah sauran da aka ji sai mu koma can ga waɗancan mayan malaman na jihadi mu ci gaba da su na ba sai na fassara ba a ci gaba dai to sai abu na gaba shine akwai ibnu al-athir ya faɗi wannan cikin littafin da ake cewa al-kamil wato mujalladi na shahi na 433. sai muhammad al-murtada zubaidi al-muhaddith tawassala bi qawlihi bi jahi sayyidina muhammadin wa alihi at-tajrid at-tasrih li ahadith al-jami' as-sahih can yi wannan tawassulin da manzo sallallahu alaihi wasallam. sai ibn al-abidin al-hanafi tawassala bi qawlihi bi jahi sayyid al-anbiya wal mursalin hashiyat ibn abidina mujalladi na 8 wato shafi na 511. sai ibn al-ashir al-maliki tawassala bi qawlihi bi jahi sayyid al-anam li murshid cikin littafin sa al-murshid al-mu'in ala ad-daruri min ulumin mujalladi na 2 shafi na 300. sai ibn ata'illah al-iskandari al-maliki tawassala bi qawlihi bi jahi muhammadin cikin littafin sa at-ta'iful munzil mujalladi na 11 shafi na 12. sai ibn mayyarin al-maliki tawassala bi qawlihi natawassalu ilayka bi jahi ahabbil khalqi shi al-lafzin da ya kawo yace natawassalu ilayka bi Allah muna fadanci da kai wa muna fadanci zuwa gare ka bi jahi ahabbil khalqi watan da alfarman mahi soyuwan halitta a wurinka ya faɗi wannan cikin ad-durrul thamin wal mawrid al-ma'in mujalladi na 2 shahi na 302. sai az-zarqani al-maliki wanda ya sharhin muwatta malik tawassala bi qawlihi bi jahi afdalil anam shi al-lafazin da ya kawo ina tawassuli bi jahi afdalil anam sharhul zarqani shahi a mujalladi na 3 shahi na 322. sai as-sayyid al-bakari ash-shafi'i tawassala bi qawlihi bi jahi sayyidina muhammad i'anatu talibin ya faɗi haka mujalladi na 4 shafi na 344. ash-sharwani ash-shafi'i ya yi tawassala bi qawli ya yi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam da cewarsa bi jahi sayyidil anam ina tawassuli da sayyidil anam hawashi sharawani can cikin littafin hawashi sharawani mujalladi na 6 shafi na 381. ash-shaukani imamu shaukani tawassala bi qawlihi bi jahi al-mustafa ya yi tawassuli da annabi cewa yana tawassuli bi jahi al-mustafa al-badr at-tali mujalladi na 1 shafi na 422. الطهطاوي الحنفي توصل بقوله بجاه سيدنا محمد الطهطاوي على مراك الفلاح وتنتن cikin littafin nan nashi da ya samu wannan suna mujalladi na 1 shafi na 357. sai siddiq hasan khan al-hanbali siddiq hasan khan al-hanbali yayi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam ce bi jahi khairil bariya abdul ulum cikin littafin sa abdul ulum mujalladi na 3 shafi na 380. sai na malaman jihadi a shehu usman ibn fodi tawassala bi qawlihi allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahihi indaka ihya'us sunna wa ikhmadul bid'a. sai a shehu abdullahi ibn fodi tawassala bi qawlihi ayin samu kusuran bu tawassala bi qawlihi bi jahi nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam shi ko can cikin littafin sa sabilu ahli salah ya fadi da dama ille dai mun kawo nan daga cikin littafin sa sabilu ahli salah ila al-fala saboda irin abubuwan da ya kawo cikin hadisai.
sai na ƙarshe ɗanɗansu amirul mu'minin Muhammadu Bello tawassala bi qawlihi ya yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewarsa bi jahi Muhammadin nabiyil mushaffi'il shafi' a cikin littafin sa kitabu tanbihil sahibi ala ahkamil makasibi wato shafi na 1. to kamin rufewa shine waɗannan malamai da suka yi tawassuli mai waiwaye adon tafiya mu kuma can magana da Sheikhul Islam yayi cewa an samu malamai da yawa sun yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kuma bai rarrabe ba game da cewa fi hayatihi wa ba'da wafatihi. mun san bayani ya gabata cewa Ibn Taymiyyah duk bai rarrabe ba game da cewa ana tawassuli da manzo sallallahu alaihi wasallam. to abin da nake son in faɗa tunatar da 'yan uwana a nan game da abin da shafi wannan makala da waɗannan manyan malamai da aka ambata cewa duk sun yi tawassuli bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam da alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. to waɗancan da suka gabata malamai ɗaliban ilimi da malamai sun san matsayinsu, waɗannan da muka kawo malaman jihadi mun san matsayinsu. zan ba da misali da wani malami na da ya faɗa wata magana, malam farfesa abdulbaki shu'aibu agaka. wata rana na mana lakta ya ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya rantsi da Allah ya ce bayan wucewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin mujaddidai waɗanda suke tajdidin da'awa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ba a samu wani mahaluki ba wanda Allah ya haɗa ma abinda Allah haɗa ma shehu dan fodiyo. gaba garan ya ce haka yana mana lakta, sai ni kalle shi sai dariya ya ce ba ku karatu, ni na yi bincike na gani na ga abin da magabata suka ce, ya ce kuma na sani kuma na iya, don da ma jinjina kai ne kai duk ɗalibai ne sun sani. ya ce don haka ba wasa yake gaya mana ba, haka abin yake. tarihi bai nuna cewa akwai wani wanda Allah wa wata baiwa ba wanda shi ya kafa daula, bai nemi taimakon masu kuɗi ba akan ya kafa daula sa, bai nemi taimako ga sarakuna ba cewa sai da sarakuna zai kafa daula, sannan bai nemi agaji ba ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. ya kafa daula, shine malami mai karantarwa, shine mai rubutu, shine mai jihadi da takobi. to duk wannan shehu dan fodiyo Allah ya hada masa wannan. to saboda kuma adibi kuma irin matsayinsa na ilimi, adibi matsayin da kaninsa Abdullahi wato na Gondo a fagen ilimi, adibi matsayin ɗanɗansa Amirul Mu'minin Muhammadu Bello a wajen ilimi, wanda yake ba wuri gudana sun ka ambaci haka ba. dukkanin malaman gada muka ambata ba wuri gudana suka ambaci haka ba. mun faɗi cikin littafin da suka ce haka ba waɗannan littafin ɗaya na suka ambaci haka ba. sun faɗi waɗanga maganganun wurare da dama. shi Shehu Usman an sani da ya ta faɗi cikin ya usunna, kuma ba wani ya rubuta masa ba, ta tabbata shi ya faɗi wannan, kuma waɗannan malaman duk ta tabbata su suka faɗi wannan. to wannan duk in muka duba ya nuna mana kamar faslaka ce ta cewa ashe dukkanin abin da an manuhan makala na cewa shi dai tawassuli jawazi aka nuhi, kaga ya tabbata mana cewa ashe abin nan da malaman ga suka yi lalle da wani abu na wanda shari'a ta hana, wanda ka sa a samu laihi, da waɗannan malaman suna da ba sai shi ba. in har wani abu na laihi da ba sai shi ba. ashe mai illantarsuwa da kyama ko nuna tsananin kyama don ya ga wata magana ta wani malami, to ya kamata ya sassauta da kyamarsa. lalle waɗanda suke hujja ga addini, hujja na ga addini, sun yi tawassuli da alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta tabbata ana yi, don haka ba laifi bane. saboda haka tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata kamar da muka gani ga shi sayyidina Umar, kamar da muka gani ga shi a wannan hadisin da aka kawo, tare da cewa malamai sun yi maganganu masu tsawo game da hadisan. to hadisai idan aka samu hadisi ko da an samu malamai sun yi sabani, sun ce ya inganta, sun ce a bai inganta a wurin su ba, to in an ka samu hanyar da cewa wata ta hadisin ya inganta, kuma cewa lalle waɗannan malaman ne da ake hujja da su, to kamar da dai dan hudu yace sai mu rike ka'idan nan cewa duk matsalar da adda sabani akan ta to ba za a yi inkari game da ita ba. saboda haka abin da nake jawo hankali a dan uwana abokan karatu na kowane bangare, yan uwana yan kadiriya, yan uwana yan dariqa, yan uwana yan izala Jos Kaduna, to don mu sa cikakken fahimtar mu, don Allah mu fahimta. ina ba da shawara matsina na ɗalibin ilimi, don Allah mu ba da shawara, ina ba da shawara don Allah mu sa basira da tunani mai kyau. dukkanin da abin da shari'a ba ta kawo illa gare shi ba, kamar yadda malam sha gaya mana cikin karatunsa yana cewa na hannu ihwatun natazakar man zahara minhu alhaqu qabilnahu. mu yan uwa muke na muzakara na karatu,
abinda duk ake lekowa ana iya zuwa a leko. Don haka wanda gaskiya ta bayyana gare shi a karba, wanda kuma kuskure ya bayyana gare shi a haska masa. Don Allah mu dawo mu zama tsintsiya madaurin ki daya. Kana tawassuli, ni ban yi, ban ɗoka ka maki, ra'ayinka ne ka je ka yi abinka, kuma kana da kyakkyawan sakamakonka don ya tabbata ana yi. Ban yi karka ɗokan wani mutum daban wanda ni kowa iyawa, a ni ina da wata madogara na cewa ban yi, Allah kawai nake roƙo da red, to kaka ɗokan maki gare ka. Don Allah da ni da kai duk masoyan juna muke, ka aje fahimta ka in aje fahimta ta, mu bi karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nake jawo yan uwa abokaina, domin su malamai waɗanda suke da zurfin karatu waɗannan abubuwan ba su hayaniya akan su, duk irin hayaniya ga gare mu na take tashi. To don Allah mu sa cikakken basira, mu sa cikakken fahimta, abubuwan ga dukkanin su suna nan malamai sun rubuta, dukkanin matsalolin ga malamai sun bayani akan su. Saboda haka ina ba da shawara game da wannan, abinda an mai kyau abinda shari'a ta ce mai kyau na, abinda an bai da kyau abinda shari'a ta ce bai da kyau. Wannan makala ta yi daidai da wani abu wanda yake malamai sun ambace shi game da abin da shahi sahabbai. Ina so in kawo misali na ga abin da nake so in jawo hankali da shi, da wasu hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su hadisai ne ingantattu. Akwai hadisi na sayyidina Umar, tuna 40 hadisi, lokaci yayi ko, to da Allah ya hankuri a bani minti biyu, misali na kawai zan basuwa bisa ga abin da na ambata. Akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan wucewa Jibrilu, an san hadisin Jibrilu, annabi sallallahu alaihi wasallam, ina so in bada misali da makalar annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habaya, tadaruna man sa'il, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzo suka sani. Sannan akwai ruwaya ta inganta ta a wannan ta gonan nan da wannan ya ba su a sadaka ko Abu Talha hairuha wadda ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, na bashi ta lillahi wa li rasulihi, na bashi ta don Allah don manzan Allah. To da can da yayi wannan magana ba mu samu hadisi ko mai rauni ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a sadaka don Allah ɗaya aka bashi ta, kakka koma ce a don. Sannan nan da sahabbai Allah ya tambayi sahabbai ya ce a tadaruna man sa'il, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka sani. Annabi bai ce musu kai kakku koma hada ni da Allah ba, Allah da ya hadda sani. Ba a samu hadisi ko mai rauni ba. To kalmar da nake so in faɗi a nan, cewa duk abin da Laraba suka ni da Allahu wa rasuluhu a'lam, da duk abin da wancan sahabin ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ta lillahi wa li rasulihi, babu balarabin da ya mai musu nan, shi shugabanta ya bai mai musu ba. To duk abin da manuhan nan ka nuhi, shi na malam Bahaushe ka nuhi da yimin don Allah don manzon Allah. Don haka duk abin da ka san can ana nuhi to shi na wanda annabi bai musu inkari ba, ya ce musu batattu. To haka duk Bahaushen da kaji ya ce yimin don Allah don manzon Allah, to ba yana nuhi ba, komi rashin karatunsa ba yana nuhin da Allah da manzon Allah da ɗaya suke ba. Don haka cewa don Allah don manzon Allah ba ko kama da shirka ciki, balle a ce batata. Ina ba ni kila an fahimta, ina ba ni kila almajirai yan wana sun fahimta min nika nufi. Ina son mu kwatanta wangana da irin wagga matsala ta tawassuli da alfarma annabi, duk da an samu waɗanga mayan malamai sun yi, to wanda ya ka'aya masa musu, kamar yadda wanda ya ce don Allah don annabi ka yi min kaza, kar ka ɗauki shirka ya yi, don babu wanda adda itikadi ƙuduri ga rai ne cewa da Allah da manzon Allah da ɗaya suke. A Bahaushe dai wanda ne sani Bahaushe, ga Hausa babu Bahaushen da kanin cewa Allah da manzo da ɗaya suke. Don haka dan ya ce don Allah don manzon Allah ka yi min, to duk abin da su sai na Umar kanuhi da Allahu wa rasuluhu a'lam, shi Bahaushe kanuhi na. Ila an fahimci wannan ko? To wannan shine nake son ruhe da shi. Sai abin da ya shafi hatima, ta kusan dai hatimar ita ma tana ɗauke da tawassuli na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma tana hannun ɗaliban ilimi waɗanda yake wasu na ya karantar da ni ita insha Allah, ba sai ma na karanta ta ba saboda lokaci. Da Allah mu sa zirhin tunani mu nemi ilimi saboda Allah, sannan mu yi aiki da ilimi saboda Allah. Allah shi kantar da mu, don Allah ina ƙara ba da wasiya. Na'am to malam ya ce a ja abin nan da Allah ya haƙuri. Al-khatima, Allah as'alu husnaha wa ubri'u mimma tabarra'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wa uqirru bima aqarra bihi, wa as'alu Allah an yuthabbitani alaihi hatta amuta alaihi musliman
موحدا مؤمنا بالله في بلاد الله وبين المؤمنين الموحدين الذين يشهدون أن لا إله إلا الله محمد رسول الله منذ أن جاء بها محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وسار على ذلك أصحابه وأتباعهم من أئمة السلف الصالح رضوان الله عليهم أجمعين في ظل أئمة التوحيد ودعاة الخير الأماجد، ووفقهم الله لنصرة الحق وأخذ بأيديهم إلى خير البلاد والعباد بجاه النبي صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. فديتك يا رسول الله قلبي عليك وحسبك المولى وكيلا. فديتك يا رسول الله قلبي عليك وحسبك المولى وكيلا. أليس الله في الدنيا بكاف وقد سبحته ليلا طويلا؟ أما أوحى إليك بأن سنلقي عليك إلى الورى قولا ثقيلا؟ كفاك الله شر قلوب قوم غلاظ لا ترى المعنى الجميل. فديتك يا رسول الله قلبي